ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. السلام عليكم. السلام عليكم. da na ce jiya a da tsoron Allah a tahi ba a da tsoron Allah an ka tahi ba ko yau dai sai mutuwa, wallahi yau sai mutuwa kuma yanzu nan fa yanzu nan kana ji na ko dama halan ku nawa na kai nace ku nawa na ku nawa na nace wallahi ma dan ka zan yanzu nace ku nawa na nace ba su magana ku nawa na hudu na ko hudu nan na jiya ko to yayi nace kurma ya taho in bashi magani ya koma daidai bai taho ba ana koma gida da dare sai ka dawo don haka kai ubanka ban magana da kai wallahi nace kana ji ko ban magana da kai wallahi dan gawaki ku gawaki ne wallahi so kai bisa kanta so ka Rashida ko? Sauratu. Ki Sauratu. Kina ji na? In ne muke turare za ki ga wasu abubuwa guda 4 sun hito jikinki sun hada wuta sun kone. Da ke gani sun hito sun hada wuta sun kone ki wada mai in cire ki. Kina ji na? Kuma kake bude sai sun kone. Sake da cikin hijab. Tun ba hora aiki na hora sha. Bob na zanyi. Sake da cikin hijab. Zaki ga wasu abubuwa sun hito da jiki sun hada wuta guda 4 na. A ke ga sun hito sun kone ki wada mai sai in cire ki. Da sai hankada haka. Yawa. Rahi. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقدار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدقتوا كلا كنا كنقص أبو guda 4 kala gani kaka na ji kala ki gani saki ne kace so da azuba wani abu guda 4 ko to buran su kone suna da kyawun gani suna da kyawun gani kake bude mana suna da kyawun gani kwadi inje suna da kyawun kake bude ki ba san kasa wallahi sun mutu sun mutu nace suna da kyawun gani ba su da kyawun gani bude ta shi kenan wai wai alhamdulillah kon yi baki wani sun mutu an gama da su. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa ki aiko an shi maganin ki aiko an shi maganin ina nan gida. Yawwa
Ke Saudatu? Saudatu, tashi in tambaye ki. Tashi in tambaye ki mana. Duk abin da kin ji wala mun ji shi, dan duk kowa ya ji yaji. Tashi in tambaye ki mana. Tashi mana haba. A kasu ke so da kyawun gani. Saudatu. Saudatu. Suna da kyawun gani nace. Sai kin tabbata musu suna da kyawun gani. Wasu da kyawun gani. Guda nawa da kuma? Ke tabbata sun mutu ko? An kare insha Allah.